Masu kallon barkanmu da haka, a halin yanzu muna tare da shugaban asibitin Farida General Hospital da ke nan garin Gusau, wanda za mu tattauna da shi akan wani injimi na musamman da an ka kawo a wannan asibiti. Mai girma a shugaban asibiti, wani irin injimi ne aka kawo? Assalamu alaikum. Wato wannan injimi da aka kawo shi sonographic mammography machine ne, wanda su kamfanin Total tare da haɗin gwiwar NNPC su suka wannan aikin na miliyoyin kuɗi, wanda shi wannan mashin ɗin sun kawo shi ne dibin yiwuwar cewa mutanen jihar Zamfara suna da bukata da shi. Wannan mashin ɗin shine guda na biyu da aka jihar Zamfara, akwai irin sha'anka, kuma duk sun kamfani su suka yi shi, su suka yi shi, kuma sai da la'akari da cewa abunan in ka dibi duniya baki ɗaya babban matsalar mata ba tafi abin da ya shafi kansa ɗin mamma ba da kansa ɗin mahaifa. Kaga wannan mashin ɗin da aka kawo ne ya shafi abin da ya shafi bincike kan kansa ɗin mamma na mata, wanda za a iya bincike a gano tun tana matakin jinjira, misali mu ce ila ce tun samun cikinta, misali mun ɗauki halittar ɗan adam, to tun kansa ɗin tana jinjirarta, suna cikin ciki kamin ma a ce a hatta watsa cikin jikin mutum, to wannan mashin ɗin zai iya gano kansa ɗin mamma na mace tun early stage, tun daga mataki na farko, da zama cewa su ɗa gano kuma an ɗauki matakin da ya dace. Shi wannan injini ko akwai wani takamammen tasiri ko kuma girma da yake da shi wanda ya sa kila har an kai kokarin kawo shi a jihar Zamfara, kila ba gwamnati ta kawo shi ba, wata kungiya ta kawo shi? Gaskiya akwai, saboda lokacin da wannan kamfanin suka yi tunanin cewa su wannan abin, sun kira ni daga Lagos cewa me muke ganin cewa jihar Zamfara take bukata. To gaskiya abin da take bukata, ina ganin cewa duka jihar Zamfara yanzu in ka duba ba mu da mammogram machine irin wannan mammogram machine jihar Zamfara, ba ma jihar Zamfara ba, kusan dunnan North West gaba ɗaya ba mu da irin machine ɗin da yake sabo irin wannan brand ɗin irin in ka jibi Sokoto, Kebbi, Zamfara, Kano, Katsina da sauransu. Wannan zaga shine mashin ɗin da ya zama cewa na zamani, wanda zai iya gano kansa ɗin breast, wato kansa ɗin mamma a mataki na farko. Shi yasa muka cewa ya kamata muka ce to in dai za su kuna gani ya kamata a ce sun kawo mana wannan mashin ɗin na gano kansa ɗin mahaifa tun da kansa ɗin mamma tun da wuri. Yanzu tun da an kawo wannan mashin, shin kamfanin an rike da shi ko kuma an baiwa gwamnatin jihar Zamfara shi ne kyauta? Wato wannan mashin din su kamfani daga yau wannan rana ta 7 ga watan 10 so riga sun hannunta wannan mashin din zuwa ga jihar Zamfara. Daga wannan mashin din yana karkashin mallakar jihar Zamfara, kuma alhamdulillah ga ta mai daraja matan gwamna Hajiya Aisha Bello Matawalli ta yi alƙawarin cewa insha Allah wannan mashin din ita zai kasance karkashin kulawarta ta hanyar ma'aikatar da shahi ma'aikatar lafiya da kuma ma'aikatan mata. Wani irin rangwame ne matan jihar Zamfara za su samu ganin cewa wannan mashin an kawo shi a cikin jihar Zamfara da wannan yankunan da ke kusa gare mu babu iri ne? Wato gaskiya za su samu rangwame su, saboda misali yanzu kamin a ce mutum ya tashi ya je Zaria ko mutum ya Sokoto, mutumin da a misali wanda an misali kauran nan moda ko Talatan Mafara ko Bukfim, za a ga cewa ya je mai su iya zo guso, suka a ce ya kwasa ya je shika ko ya je asibitin Sokoto gudu, wanda za ka ce amma ya je waye sani waye san shi, amma ka ganin ko da zai tawo kila bai da samu wani dan garin su, kila in dan Bukfim na akwai wani dan Bukfim mai aikin nan niya, in dan guso akwai dan guso, wanda wannan zai taimaka mashi na ganin cewa ko da yana da matsala zai iya samun maslahan matsalar nan cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan wannan abin da sun kawo mana shi kyauta, abin da kawai suka ce mu yi caji shine mu yi cajin din mata kan abin da bai taka da karya ba, wanda zai iya ba mu dama mu sai kayayyakin da muke bukata na yin hoton nan, amma ba wai feshin waye biya wasu na kuɗin kuɗi ba, wanda insha Allah na san za mu zauna da ita ma'aikatan lafiya ta jihar Zamfara da kuma ita ma'aikata mai kula da asibitocin jihar Zamfara ta CSMB kenan, mu ga cewa me ya kamata mata sun biya wajen yin wannan awo din, ba tare da an sun shiga wani yanayi na takura ko na wahala ba. Daga ƙarshe
wani kira za ka yi matan jihar Zamfara ganin cewa sun yi amfani da wannan dama da suka samu a duk lokacin da sun ka ji wani abu da shahi jikinsu? Za ka ce alhamdulillah gaskiya wannan abun ba karamar ci gaba ne ba. Ina fata cewa matan jihar Zamfara za su amfani da wannan kusantuwar ma ce cewa mai daraja matar gwamna tana da interest ko tana da ra'ayi tana da nuna himma da kuzari wajen abin da ya shafi harkar mata, musamman abin da ya shafi kansa ɗaya da nice kansa ɗin mahaifa da kansa ɗin mamma, wanda na san tana da program da yawa kan wannan abin. Insha Allah na san ta jihar Zamfara za su dara ta hanyar kawo wannan mashin ɗin a nan gusu da kuma kawo wannan mashin ɗin a Anka, wanda haka wanda suke bangaren Mafara, Bakura, Maradun, Bakuyum, Anka, Gumi duka za su amfani da asibitin Anka, wanda su kuma suke wannan zone din bangaren central zone da kuma bangaren Kaura da sauransu za su yi amfani da wannan mashin din da annan na asibitin ta Gusau. A yau an kaddamar da wannan mashin, yanzu yaushe al'ummar jihar Zamfara za su fara yin tururuwa da ma makwacin su ganin sun amfana da wannan mashin din, yaushe za a fara kaddamar da za a fara aiki? Wato wannan mashin din yanzu abin da kawai ya rage su masu kamfani din sun yi magana cewa za su kira mana wani tsoron za su train, saboda wannan mashin din sabon mashin ne kusan duk Najeriya wuraren da adda su suna da karanci, to da haka yanzu akwai muna buƙatar wasu lidil da ake amfani da ita wanda za a ɗauki wannan biotics kamar allura, to wannan allura din sun yi magana cewa za a ba da oda ɗinta daga US wato America. Insha Allah da wannan allura din ta zo za su turo mutanen su zo su yi mana training yadda za mu fara amfani da wannan, wanda insha Allah muna fatan cewa ba daɗewa ba wannan mashin insha Allah za a fara amfani da shi saboda mutanen jihar Zamfara.